ni na rantsi da Allah maza kuke bata min ne. Mata ba su da wata magana dai maza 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 maza, ku kuma shi ke dan kun kasa dagiya. Kowace mata ta tashi a Instagram, namiji kaza kaza, maganin da za mu ki mallaki miji kaza kaza, malam kai duk ba wani maganin da kai malam zan baka shawara, kai ma zan baka shawara, kai ma he na baka shawara. Shawara ɗaya ce kawai da zan baka malam, idan kana son ka gamsar da matarka kawai ka nemi tuwon dawa irin malmalan nan na gaya ma, ka ci ko da miyar kuka kai nat, idan ka ci kai nat ba sai ka sha magani ba. A in kuma kana da larura ne to ka nemi magani, amma in ba larura malam kawai ka koshi ka gamsar da iyalinka. Shi ne da ana ta nemi wani fita wani wai gurin boka, kakka je gurin wani boka ko wani malami, nemi tuwon dawa kawai ka gamsar da iyalinka kaji. A